Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abokai da fatan kowa lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Yau insha Allah a cikin wannan sabon bidiyo namu za mu kawo muku sabon fim ɗin Indiya Hausa wanda muka ɗora muku post ɗinsa akan YouTube channel. To insha Allah mai suna mai damisa. To insha Allah za mu kawo muku shi yau. To kamar yadda kusan dai a gaje ne kamata a ce mu yi bidiyon, amma kasantuwar duk bamar lokuta da haka na abu mu shi ajiya ba, sai yau ne muka samu lokacin da za mu yi shi insha Allah. To Allah ya aminta. To yau insha Allah za mu muku shi a wannan bidiyo. To yau idan kai bako ne baka taba ziyartar channel din nan ba, ya kamata ka hakuri ka bi wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, ma'ana ka bi shi daki domin ka fahimci abin da yake nufi, ma'ana kuma ka fahimci mode faskin da muka saka mu wannan bidiyo. A shi wannan bidiyo a bisa doka kuma a bisa ka'ida ba zai iya dora shi akan YouTube channel ba. To da haka nan sai muna wasu dabaru inda muke dora shi ana yin kallon sa. To insha Allah kada ku manta ku bi mu tun daga farkon bidiyo har ƙarshen bidiyo domin ku ga da ake saka mode pass da kuma kalan mode pass din. Yanzu misali zan buga muku da wannan bidiyo mai suna a jirgin ƙasa wanda muka dora a shekaran jiya. To abin da zaka shine zaka zo a danna alamar sunan bidiyo, zai bude maka link. To ya kawo maka link, to shi zaka danna shi zai baka damar da zaka iya kallon wannan bidiyo. To insha Allah kai mu wuce wannan wuri ina roƙon ka alfarma idan ka manta baka muna subscribe ba, da Allah ka danna wannan alamar ta sabo ne, sannan kuma kai muna like, sannan idan ka samu dama zaka yi muna fartaje ma'ana a wasu gurfuka ko Instagram ko Facebook a nan zaka yi fartaje. To insha Allah sai mu ce a inda nace muku ma'ana wannan wurin gashi sunan bidiyo shi zaka danna gashi kamar haka. Idan ka danna zai bude ma wannan alama ga ta mai alama dauke da liyan. To wannan alama ta liyan ita zaka danna ga ce ga, idan ka danna ta zai kaka akan blog. Yawa to misali insha Allah kamar da muka ce maka, to wannan gashi zaka zaba gashi. Misali idan ka doga gashi kamar haka zai kaka ne akan blog. To a can blog tun ne zai baka damar da zaka ga mode pass kenan zaka saka ma wannan bidiyo da mai bude ma. To gashi nan yana tafiya sannu zai bude mana har ya kai mu zuwa ga blog. Ma'ana idan kana da network mai kari wannan ba zai tsaya wannan loading ba, ba zai tsaya wannan dishar jema ba, zai wuce ne direct tema ba tare da ya tsaya wani abu ba, zai wuce ne kawai kan blog. To amma gashi nan muna da karancin network ya tsaya na muna loading. To kaga ya bude muna wannan fuska, ma'ana ya kawo muna hoton da ke kan bidiyo. Wannan gashi kaga shine hoton bidiyo ga kuma sunan bidiyo nan kai ne. Sannan idan ka jawo rubutu kasa nan za ka ga wata alama mai suna download now. To wannan download now ita zaka danna ga ta gashi kamar haka. Kana danna ta sai tambaye ka mode pass. To kaga kenan idan baka da mode pass nan ba za ka iya wuce wannan wurin ba. In kai za ka koma ne ba za ka iya wuce wannan wurin ba. To abin da zaka shine zaka danna alama wannan wurin. Idan ka danna wannan alama gashi mai alama mutumin nan, to idan ka danna zaka iya mai da wayar ka ta keyboard na koma na kan shifur ne ba na kan letter ba. To abin da zaka shine zaka sa dai, sai ka sa bi har yau sai ka sa dai, ma'ana 1221. idan ka danna 1221 zaka zo na alama ga ta daga al'aruta ma okay, kana danna okay zai bude maka. To kaga gashi nan kai tsaye ya bude mana. To idan ka duba nan download ne shine zai baka dama da zaka shiga kai kallo. Nan kuma idan ka duba nan shiga group WhatsApp din mu ne, nan kuma shiga group Telegram din mu. Duk wanda kake bukata da cikin su zaka iya shiga WhatsApp group din mu ko kuma Telegram. Wasu lokuta ana saka bidiyo a ciki, idan kana bukata zaka iya shiga. Ko bidiyo da aka sakawa ba tare da an dora suka YouTube ba, idan kana bukata zaka iya shiga, kuma idan baka bukata ba sai ka shiga cikin su ba. Abin da zaka shine kawai zaka danna alamar downloading ne, zai kawo maka email kan da ke kan wayarka. To kaga idan ka danna download ne ya kawo maka email kan da ke kan wayarka ga su, sai ka zabi email kin da ka ga dama, sai ka zabi email kin da ka ga dama, sai ka danna alama okay. Kana okay kawai shikenan zai bude maka, shikenan ka gama insha Allah. To na muka karshe wannan bidiyo, ina muku fata alkhairi.